sa Allah dai mutuma ya kai na yi musu daga kwana biyu wallahi to ba Lagos din an duka aro ta kifa na ƙara zama ƙato zama gidan dan bawa sai ne gidan nan ba za mu kaje bujuwan ba su sana'a da kaje kawai dan ba kawai mi kwaci je zage da ko ni an buɗa kana buge da ƙarfi ko da kai kai ma ƙato ne ina ga kai wannan kai la ilaha illallah gwara kana bugun ƙato yana akwai wani abu nan wajen shi nan wuri na ba kai nan zaman banza nake cikin unguwar nan ya za a yanzu ka ji matsala arewa to ko za ka yi can Lagos higen nan dai ba kudin yi ba bayo zo yanzu mu je a gwada ma ina raman me haka da ni kai yanzu ko na zo na ma hige haka ba yi ka zo mu je a gwada ma hudda za gwada kai an ce ga Allah ga yin da gani za a samu wani abu kai Qur'ani yanzu taba ɗan magana Allah a can ne ga sada kan fasto sai Allah kai babba ni ina jin tsoro Allah mu je kawai kai yaro ya ce ta Allah baka bada kai baka bada ba a fada Allah san daga tanan wurin babba za ka rina ma kai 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 okay wannan ba su ce kai mun wata kai wallahi mun wata dalla kai ba a bada kai zaran nan mu hawo kai mun ba baraka da nan da Allah da fara ma nan baka san halika ne an ajali ba samu dadi ba shi da mutuwa ayya Allah ni Allah ni wata suka sai maka hannun nan wata wai shi ce wai ce nan bako yazo sa babba haka ne kaman nake ganin ban gane ka ba kai to yau ina za mu haɗa mi yan waya ko irin yan kuɗin nan dan da kacin wa kalamu wa no